Ashraf Record Beats. So ne gaskiyar mai shi, marayi na saba ya gane shi. So ne makaranta ɗaya wadda duk ɗalibai na sababu gwani. Ni dai na aminta da shi duk da ba su fara gane shi. So ne sarkin da muka yi wa mabaya daga harami. Sirri ne wanda bai ɓuya, baya haɗi da mai ƙarya. Kuma mai gaskiya cikin tekun so bai fice nawa. Shi so ba mutum ne ba, sannan bai kama da komai ba. Duk mai bincike akan so ba zai gane komai ba.